Bauchi mu dai kai muke ta yayi. Kin jirgi ka zarce nan kamar da kuka sani nan mai magana shine Honorable Adamu MC. APC APC Progress APC. Mai girma chairman, mai girma sakatare Maji Daɗi B, membobin Maji Daɗi B, magana kwaya biyu zan yi zuwa uku don ni ba na ɗaukan su gaskiya. Su wanda suna hidimin siyasa magana biyu nake yin zuwa. Awa. To abin da ya kawo mu nan ni abin da zan ce ni a ra'ayina dukkanmu nan mun san gwagwarmayar nan. Wasu shaida ne anan. Na sha gaya muku cewa me zai hana mu ba za mu iya yi ba ne? Aka ce za a iya. Wasu yau mutum sai ce mun sai da kuɗi na ce ka bari. Kayi duk gwagwarmayar nan kana yi da kuɗi ake yi. Majan nan kan ka sa kuɗin ka ko ba ka sa kuɗin ka ba sai ce me ya sa kuɗin sa. To da haka muka tsira. Saboda haka wallahi mai girma ciyaman kar ka sa tsoro, kar ka sa razana a cikin hidiman nan na Dr. Umar. Kai yau Dr. Umar ya ga cewa kai ne ka dace kai kujerar rafin da mace duk mu soka. A Haji Ado kawo kujerar rafin. Saboda haka wallahi kalubale ne a gare mu. Kar mu yadda a ajiye mu a rami, kullum muna rami a ce ai mun nasara kaza ne. To fa aka ce kare aka ce masa ana biki a gidan ku ce gara ana biki a gidan ku ce in gaggashi a gabana shi na tabbatar da ana biki a gidan mu. To saboda haka ga Dr. Umar dan gida ne kuma wallahi ya san matsalolin jihar Bauchi saboda duk hidiman siyasar na ya riga ya santa kuma ya san harkan shiga da fita. Yanzu akalla ma yanzu wanda ya fata san da Umar ya tafi Dr. Umar ya taimake su ne teku wallahi sun kai 300 a jihar Bauchi. Kada ku san su sai wanda abin shafe shi. Dan yanzu kuka ce mun fitin muku zan fitin muku lis. Kuma ku kira kowane yaro ku ce ma a ina yake ba masa hanyar ku Dr. Umar ne. Saboda haka esko na Maji Daɗi muna roƙon ku kuma neman al'umma da Allah ku roƙa mana ƴan uwa sauran eskoki. Duk ƴan gundumin nan duka da suke wajen nan sauran da Allah ku neman al'umman Dr. Umar. Kuma ina mai tabbaku cewa in Allah ya sa ya wuce abinda eskom Maji Daɗi biyu suka yanke shi zai auta a ko'ina su ne fana masu ba shawara. Allah muna neman al'umma a taimake mu dai Allah ya sani kuma kun sani amma akwai aiki ba ana samun dama na akwai aiki. Saboda haka dan sauka nan mai girma muryar sanata Allah a taimaka mana da matan nan kamar da aka saba. Assalamu alaikum.